Assalamu alaikum, barkanku da warhaka 'yan uwa da abokan arziki. Za mu shige kai tsaye cikin cigaban labarinmu na yadda malaminmu ya ci ni, malamin makaranta kenan. An yi wata rana an yi mana jarabawa a makarantar jami'a, sai na je na samu malaminmu da yake ɗaukan mu, na yi mishi magana a kan jarabawar da muka rubuta, sai yake kwatanta min cewa ko ma mene ne nake so a makarantar nan ni ne ban ba da haɗin kai ba, idan har da na ba da haɗin kai da an wuce wannan gurin. Ya sha yi min tayin irin wannan amma ba na kula shi, amma a wannan gaɓan da na zo a wannan matakin ya kamata a ce na kula shi. To amma dai zuciyana dai bai ba ni ba. Bayan na same shi yana zaune ne shi kaɗai a ofishinsa, sai yake ce min yau kam ko na ki ko na so sai na ba shi haɗin kai, sabida ba zai yiwu shi ya min alfarma ya taimake ni, ni kuma ban taimake sa ba. Abu ne wanda na san abin da yake nufi, kuma na san me yake nufi, abin da yake ce min kenan. Saboda haka kawai kar na yi mishi wani kame-kame, na ba shi haɗin kai a yi a wuce gurin, kowa ya rufa wa juna asiri. Ya ishe ni da surutansa da sumbatunsa ba yadda na iya, sabida ni ma dai yana burge ni maganan gaskiya. A duk lokacin da yake karantar da mu, irin kallon da yake bi na da shi, ni ma kuma da irin kallon da nake bin shi da shi, kallon sha'awa ne. Kuma dukanmu mun fuskanci junanmu, kawai dai ya san ina nauyinsa ne, sabida haka shi ya sa nake yin haka. To yau kuma ga shi kowa ya fito wa junansa da abin da yake nufi. Ina tsaye kawai yana kan min waɗannan maganganun, sai na ga ya ja baya a kan kujerarsa, yake ce min na shigo, kar na ji tsoro, saboda wannan ofishin nasa ne, kuma sai da izininsa ko ma waye ne yake da ikon shigowa. Da na ji haka sai na ji raina ya ɗan yi sanyi, amma ba wai don na saki jiki ba. Ya ja baya a kujerarsa ya tashi ya zo inda nake, sai ya fara taɓa ni, yake ɗan zare min gyalen da yake jikina. Na sa doguwar riga ce atamfa, kawai sai na ji ya ja min zip ɗin bayan rigana. Ana cikin haka dai na fara kame jiki, yake ce min na saki jiki fa ba abin da zai faru. Idan ina so na gwangwaje, na yi duk abin da nake so ba mai taka min birki a makarantar nan, to na amince da ƙudurinsa. Kawai da na ji haka sai na ɗan saki jiki. Ya fara shafa min bayana, yana shafa min bayana bayan ya ja min zip ɗin riga, yake manne ni a jikinsa. Duk da haka dai ban gama sakewa ba, sai yake ce min to shi baya son irin haka, idan ba zan ba shi haɗin kai na yi mayar masa da martani a kan abin da yake min ba, to na ji duk abin da na zaɓa wa kaina shi baya da faɗuwa. Sai ya koma ya zauna, ni kuma na kasa tafiya, nake ce masa ya yi haƙuri, ba haka ba ne, kawai dai ina jin wani iri ne a jikina, ina jin. Sai ya ce min dama zan ji irin hakan, sabida zai iya yiwuwa ban jima da sanin irin abubuwan nan ba, ko kuma ban cika yi ba, amma dai ya san ba wai ban san komai a kai ba ne. Na ce mishi haka ne. Muna zaune kawai muna fira, sai na ga ya ja zip ɗin wandonsa, ya cire burarshi yana nuna min. Ya ce kin gani, idan kin yarda da wannan, kika bani abin da nake so, to duk abin da kike so za ki yi a makarantar nan, kuma ko da ma mene ne kike muradinki za ki samu daman yi, sabida zan tsaya miki a kan karatunki ne ko ma a kan mene ne ɗinki. Ni kuma da na ji haka, kuma ba burina kamar na ga na yi gaba ta ɓangaren karatu da sauransu. Shi kenan, na dinga kalla tun ba na son kalla, ina gani ina ɗagar da kai kawai na saki kai. Na dinga kallon buran shi, babba ne sosai, ƙato ne. Ga shi irin wannan buran ne mai cike da nama, ga jijiyoyi, kawai abin har ya bani tsoro. Na sauke kai kawai ya yi min dariya, ya ce kin gan shi irin ya miki ƙarami ko? Na buɗe baki, na ware baki na ce ƙarami kuma sa? A'a, girma dai. Sai ya ce to na zo na gwada ya gani. Idan na gwada ai zan sani ko zan iya ɗauka ko ba zan ɗauka ba.
yake ce na zo na yi abu akan lokaci kan lokaci ya ƙure mana, yana bakin aiki ne, ni ma kuma ina da abin yi. Sai na ce to a yadda ya ja zip ɗina ban mayar ba, na zo gaban shi akan kujeran da yake zaune, sai ya ware min kafansa yake ce wai na masa wasa, yana so yau ya ga bajinta na sha mishi buran shi kamar yadda ko da yaushe idan ya shigo aji yake kallon ina shan minti. Ya ce to irin wannan shan mintin da nake yi, minti mai tsinke, irin shi yake so na yi wa burarsa. Sai na ce to shikenan. Kaman wasa dai na kai hannu a hankali na fara taɓawa, daga taɓawa kawai sai ya fara nuna min irin in je zuwa, har ya fara kaiwa maƙuran nan kenan. Na fara wasanni da shi a hankali, ina murza mishi 'ya'yan abubuwan nan nashi guda biyu da suke ƙasan wannan abun. Ina murza mishi su a hankali a hankali har na kai kan babban abun. Na ɗan matsa mishi buran shi, na yi rami da hannuna, na sa hannuna akan buran shi ina kaiwa sama da ƙasa, ina kaiwa sama da ƙasa. Tuni kan ka ce me kam, mutum ya fara zubar da ruwa. Wani farin ruwa ne yake fitowa a buran shi, alamun ya fara zuwa maƙura, yana jin sako yana isa masa yanda ake so. Daga hakan kawai sai na kai bakina, ai bai jira na ƙarasa kai bakina ba, kawai ya taso da hannuwansa ya riƙe keyana ya manne bakina akan buran shi. Kawai ni kuma na ba wata na fara sha, ina tsotson buran nashi kan kaciyarsa, ina tsotsa ina lasa da harshe na. Har ya fara ɓata min baki, amma ban daina ba, ina kaiwa sama da ƙasa yana kan danne mu. Tun bana iyawa na fara sabawa, sai in ya danne kuma abun in ji ya cika min bakina, har bana iya sa shi a bakina gaba ɗaya. Har nake ji kaman zan dawar da abin da yake cikina ne. Haka ya ci gaba da yi, da ƙarfi da ƙarfi yake yi yana ihu. Ni tsoro na kar a ji mu nema a ofishin, amma shi babu ruwan shi. Wani sumbatu yake yi, ki je daɗi, wayyo daɗi, ki ƙara ƙoƙari daɗi. Ina jin daɗi, ina son haka, ki ƙara, ina son haka. Duk abin da kike so zan baki. Kawai ina sama da ƙasa da kaina, yana ta sa min abin shi, yana zura min abin shi a bakina. Bayan an gama hakan sai ya kawo. Bayan ya kawo, amma haka bai daddara ba, kuma abun ma bai kwanta ba. Hakan yana nufin bai ƙoshi ba kenan. Sai ya ɗaga ni yake ce min na juya ta baya. Na ce na juya ta baya. Yake ce min na yi a gaggauce man. Na ɗaga mishi hankali fa. Sai nake nuna mishi ban gane abin da yake nufi ba. Kawai sai ya taso, sai ya sauke min hannuwan rigana ta kafaɗin nan, ya ja min vest ɗin da yake jikina, rigan mama kenan. Sai ya kafa kai a bakin nonona ya fara sha. Yana sha yana murza ɗuwawuna ta baya, ya riƙe ni ya rungume ni a jikinsa yana murza min ɗuwawuna da hannun shi, ni kuma yana kan manna min gaban shi a jikina. Ina jin abu ta tsaya ƙyam. Kawai na yi murmushin mugunta. Na ce to na kai mutumin maƙura kenan. Ana haka da hannuwan shi, sai in ya manna ni a jikin shi, sai ya ɗan bugi ɗuwawuna, ya ɗan mari ɗuwawuna, sai ya matsa da hannun shi ya dinga murzawa irin cikin ƙwarewa, cikin salo ɗin nan. Can anjima sai in ya tsotsi bakina, ya lashi bakina, sai ya ƙara kai bakinsa kan nonuwana, yana tsotsa yana lasa yana ɗan ciccizawa. Wash, ni ma dai gaba ɗaya sai na ji ni na kunnu. Kawai na fara sumbatu, ina ɗan wasu sumbatu, ina ɗan koke-koken nan dai wanda zai san ni ma na shiga hannu yanzu. Sai yake ce min wai ina so ina kaiwa kasuwa. Na ce ana haka. Shikenan bayan haka, sai bayan ya gama sha min nonuwana na kai maƙura, sai ya ɗage min rigana tunda doguwar riga ce, sai ya sauke min wandona. Bayan ya sauke wandona ƙasa, ya ɗaga ƙafafuwana ya cire wandon, kawai sai ya ɗaga hannuwana sai ya dafa teburin shi da su. Irin na juya ta bayan nan kenan, na juya ta baya ya ɗan kwantar da ni. Ina dai kwanciya rabi da rabi akan teburinsa, shi kuma yana ta bayana. Kawai sai ya riƙe buransa, na ji ya fara samun a gabana. Yana samun a gabana tun ina ji abun tana kai min kai, har ya zama bana ma iya magana. Kawai ina so ne ya ci gaba da aiki. Shikenan ya samun abunsa, ji ne kawai buransa ya shiga cikin gabana. Ya fara cina, yana ta mun gwatsu. Daga nan ni ma na ɓalle, na fara wash
irin ina sumbatu dai haka ina ƙuri ina gurnani. Shi ma kuma abin da yake yi kenan. Kina da daɗi, 'yan nan kina da daɗi. Ashe na ɗauki lokaci ina kallon ki ne? Sai yanzu za ki bani kanki? Na cuci kaina amma dai hakan ma bai ɓace ba. Wash kina da daɗi. Yaushe za ki sake bani me kike so faɗa min? Yana yi, ina yi, yana yi, ina yi. Yake dinga min gwatsoci na yake yi babu wasa, alamun wasa. Yana yi da ƙarfi kuma ina jin daɗin abin da yake min. Ni ma na ƙara zagewa irin ba kamar ya sa ni dolen nan ba irin ni ne na so hakan. Yana yi idan ya yi gwatso ya ci ni sai ya zo ya juyar da bakina sai ya sumbaci bakina ya tsotsi leɓɓana. Ya yi kama nonuwana da hannayensa ya dinga murza su har da wani ɗan bugin ɗuwawuna yake ya ɗan mari ɗuwawuna irin mu je zuwa ɗin nan. To, a haka dai ya dinga min gwatson nan ya dinga ci na. Burarsa ya dinga kai min har kai ya dinga kai min har kai nake jin burar nasa. Sabida dama kun ji na faɗa muku babba ne kuma ya iya aiki cikin salo da ƙwarewa. Na ji daɗin abin da ya min. Bayan haka sai na kawo. Yana kan yi min wannan abun sai na kawo. Daga nan kuma gajiya ya fara bin jikina na fara ce mishi na gaji yake ce min na ƙara daurewa dai bai san ni da gajiya ba na ƙara daurewa. Shi kuma ya ci gaba da yin abin da yake yi ya ɗau tsawon mintuna sannan shi ma ya kawo kawai wani ƙara ya sake. Haka yake dinga yi. So, shi kenan. Har ya kawo shi ma ya gama ihun da zai yi. A lokacin kawai a gaggauce ya sa wandonsa ya ja zip ɗinsa. Ya ce min ni ma na sa kayana kuma kawai sai ya canja min fuska. Ya ce min na bashi lambar asusuna, lambar banki na. Sai na faɗa mishi sai ya tura min kuɗi ya ce min na je na ci abinci yanzu. Za mu yi magana. Idan ya gama duba jarabawarmu za mu yi magana da shi akan haka. Yanzu na je na samu na ci abinci da na je na huta. Kawai sai na ce mishi to. Bayan na buɗe ƙofan zan fita sai yake ce min yaushe za mu ƙara haɗuwa sai na ce mishi duk lokacin da ya ce. Sai kawai ya yi dariya ni ma na yi dariya na juya na yi tafiya ta. Na sauka na je na samu ƙawayena daga nan muka tafi.